gulnyin chaman ala gulzuna andiya kinjiyan zai sorolan amla leza adinda asuzayya isa sumu amza igrzaam li yunziru qaumahu wanda wuna halarci ngana li unzira qauma kanuri li'annahum qaumun jahafil kwayaye an dikala cibwa fi sabilillah mana fanyen ba umangalo tron delan zomarungu a wannan den baro da yantena jire da shi magultin la akhafu fillahi lawmata lahi kuma duma wannan kanuni suka ladin wa bawo annan kaduro awlawan ne manange kamla kanuri a usko ko gulzin kanuri a ustiya waye a ustukuna kanuri ngaloja waye ngalongna annan kaduro nyama andero ala yici mukon den kolle fursu asadin da reje ko luye kirna royena ngairo ala ya ne nyama gade waltu suro fande ro juro nyama fande ya de kwaya ya kollena kam da asutun ya sayin faila larda loyi suna da duso yi cimo kanuri sai mawaza duso faila ibrahimiya su mona kanuri sai marokura daina umangaloma sadin faila da kwalzanan gaido kuma faila madin lezudo kuma kirna ga wadun sosai shi yi an jire sai gultiya ko an dero alaye halifa amadi warisul muhammadi haq an dero ci bulan delan sudu gnano ya kwayaye asunyende ntuso asuzuna kwaye kanuri asuzin ntuso shehu ibrahim salih asuzuna kwaye kanuri ya sha asuzai num lawa num taskana daina umangalwa a namin baklan gota ya tsoro shin yama da alaye kinjin zuwa nami ni kalle kinji ya ade nalan yama da mu sambiso a wadu ande fandeya laula unzila ala rajulin min qaryatayn azim ganya ta kanuri walziye le kanuri ala yiku dole bacin ahum yaksumuna rahmat rabbik yayi wala ma ala dai nuyi Allahu alamu haisu yaj'al risalata ala shimana do a wasan dina ginajin notu shima basno yayi no annan kadro ala shara mazu malmalar da halelan konga dina ilan kwayaye Sheikh Idrisa Kadi sha ya 2005 lan bonye Quran competition ne cinna shauriyelan andero kawli ce chone ya Shehu Sharif namgata Shehu Sharif on sawaltu Sheikh Sharif on ala nyoro mu kwazo awo luran ne hadi sa kudun badini ma dingo luran no amma da malmalar da hadiya kasu ndiya tamma so ngukai wayna wono luran ne wayan yi Ibrahim Saleh wayan yi kudun da gima wayan awda wayo kriu jirima kladin den de bawo wanda awon ma da kan balzi ndo ala isha kan bajo wani mi wangati ngin mi gurnoti adu ban yonga yon
a shirin yima wani mi wangati ngin ni min gurnati kan ga gulden da almanyo wanda annan kadro wanyeyen wangatina ngin yeyen gurnotuna li ay gabso awa alai sunna dauyo da shi ma da sando Shehu Ibrahim Saleh kawo ciwono so kawo firamin zirizo so kalan zino zina so amur bil ma'rufi wa nahyi anil munkari shi masjid kalman yayi mafanu wa qadi kudate gulzina 1970 kusa fidiyon luko'un kitawu lupsuna din alhamdulillahi alaye ku kitawun ya dillimgiya kitawun miya cip adin islami an gulno tolo lumgo ngai gulzo dole sa fidiyo isna ma luko na bozo aleko wadille tsi shewe himman zai yin yawa gulza ke ganazu biya gono kiyaso kitabun zu wani almugir dunanwa kitab almugir radi wurotun za baktun za dinar lon za san maso da kamar zuna idda kamu kwanzu ba zuna yin dau arba'ata ashhurin wa ashara yau wato sitiyon yo adu a wuri da kwazuna jire da shi bana turo kashi to ba shi sitiyin gulzuna ya arba'ata ashhurin wa ashara da shi ma wacin zungulzo a wadai yaje shi gulzuna hada da kwallo koya tambidu wa gabalu da ci kamar zai ci moko arba'ata ashhurin wa ashara yo kitawa dai kan mai liftin da surokin taru ya ka kawo mai wayan ki tawo da kawo mai wayan ki tawo safan zai yar kulurin fiu na wala bakata ya hakimul mutawassit la dan na mai wani kin tawo da dun do saro lokti kan dalle no karano surokin tawo da kawo mai wayan kam da ki tawo da kin tawo da kawo mai wayan sa kana yi zuwa gulsu abiya kira kuma dun biya kira no so kin taw dieu kawo me wan kitawa da sa kana da ro kulle ban gida a biya ni kon ki sa yo kitaw kiran zuba cida de wuro da biye kuma nasihatul kubra yanzana sai uskwade samma so sa fallin tulo samma so sa fallon yan tulo sandi usko sama so kala al'amuru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar man abinan karo hudu sayyidi ibrahim tahir gulzuna al'amuru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar de shaudu asuzuna cida malmai cida malmi cida kam gaye cida kam suriye cida malum doni rabbaniyin a wala shehu ibrahim sale ajabba din yayi gunzake wato zumai shan malum don zalai sha kasassalai kamsa galazai ne kilansin wato zumai malum la suka matado so du salam kai da zuba tibiyar wa namguna sharukin malum la shehu sharif bagriya da shiro malum waniya shehu sharif bandunga malum wadaya ngaidin shi shehu sharif da malum gultuna da san masa wazuna shi kam do sorin made sai indi so wazuna aha ne yam Nigeria da aje bawo malim mai runzu wazi da mai runzu yawo wane da wazi ma ya malim mun yawo shau sharif duk malim mai wazi ma yawo yo awiye nya
shi shehu sharif da ya kasu da gowar kurma ta da tambun ya rashi da lazai na rabe yawan ada asunu ma da koro gade kwarin ga yawan kala ko na kwalle malum na wani tibi soro ya kano lan sala saudu na yi soyin sakin hadis karajin haddasa na ala sha bozin malum la ya sha coro bi koro malai soro namza na izin koron zuwa zu malum la mai ala sha jimal zukan ba da kano lan isbulan wazi so su dilejin sai sun zo takin ba ta kya nonuwa